Nasirnya soalnya anan zah raba takaduna zah ba kuwa ni koji neto na jiha saya raba ma kisana muna godia gawana foundation naje na wakili kuma muna pata Allah ya raba kramata akate ito tafara kuto anla nitaki ya maka kasamu kama alawa ba anla ya maka chikama tana haka kara sabe ka akshaya kanuna wa maana masana kuka yertona wa inami ito tafara Allah saka mata daleni Allah ke mata Allah da zuwa ka balinta bayan haka muna roko a matsayin mu annan da jiya adama kuma mun kai hosti muna roko ka foundation da suke jiya adama da ko ina ma da su sa hannu a wannan musaba a ga gaskiya ki da jiha ko mun su kika tallafa wa jiya adama musaba wa muna wannan musaba ka fa yadda kuka fara kana Sampai jumpa di video selanjutnya.